من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan tasha ta mu mai albarka ta ACIT TV wato Algebra Center of Information Technology TV a cikin wannan shiri namu mai albarka na ta'limul qira'atul arabiyya min bidaya wato mu koyi koyon karatun larabci daga tushe. Wannan shine darasin mu na 4 kenan ko na 5 wanda mun yi darasi guda 3 ko 4 a cikin qira'atul huruf bi harkatil fatha. Yau kuma za mu tashi karatu qira'atul huruf bi harkatil kasra. Qira'atul huruf bi harkatil kasra alif kasra'i aw alifun kasra'i, ba'un kasrabi, ta'un kasrati, tha'un kasrathi, jimun kasraji, ha'un kasrahi, kha'un khasrahi, dalun kasradi, thalun kasradi, ra'un kasrari, zayyun kasrazi, sinun kasrasi, shinun kasrashi, صادun kasrasi, ضادun kasradi, طاءun kasrati, ظاءun kasrazi, عينun kasra'i, غينun kasraghi, فاءun kasrafi, قافun kasraqi, كافun kasraki, لام kasrali, نون kasrani, هاء kasrahi, واو kasrawi, ياء kasrayi. wannan su ne ƙira'atul huruf al-hija'iyya kenan gabaki ɗayansu bai kasara bi harkatil kasra. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a. Idan kai bako ne a wannan tasha ta mu mai albarka, kai mana subscribe ka kuma danna alamar ƙararrawa da alamar like ta yadda za a ringa sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Sannan kuma da Allah a ringa mana share a group na WhatsApp da Facebook da sauran kafafen yada labarai na zamani wanda zai taimaka ma 'yan uwa su amfana daga wannan karatu da muke gabatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.